Kina kamshi, ina jin kamshi, makwarar kamshi ke abar kaunata. Kiɗan ban dama makaudau suma, ina son nima a dinga yaban matata. Kina a ciki, ni ko ina ta waje, abokai na ta faɗa mini sun ji na yin kamshi. Salar matata abar kaunata, ta bani satar amsa, satar amsa, satar amsa. Barin ba ku satar amsa kuma, ba mu satar amsa. Barin ba ku satar amsa kuma, ba mu satar amsa. Kun san AA Baba Brothers, Nigerian Enterprise, na kasuwar kurmi, ha a layin nufawa, number 362 a garin mu Kano, a garin mu Kano, ta da batun bingiya, jalla babbar Hausa. AA Baba Brothers sirrin kamshi ne, ina mai nema. Ga babban shagon turaren wuta da humra, suna da kwalekta, akwai fafin oils. AA Baba Brothers, yace Baba Brothers, akwai body spray, akwai air freshener, kwalaban turaren wuta na amare, akwai containers na turare, humra lotion face cream, da na oil fabrics. AA Baba Brothers, Baba Brothers, shagon Baba Brothers. Ka zo ki zo, ku zo mu zo, siyan ɗaiɗai ko sari.